da ake bari don kai na mamman ba don Allah ba dan dambo ko don karfinka ma kaɗinawa sun gane domin ko sun san ka wannan ne karfafa mai kalbi dan dambo ta Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mufafata. Kamar yadda muka sani, a duk mako mukan kawo wannan shiri na mufafata inda mukan gayyato baki akalla 2 zuwa sama ba don koyi ba face mu tattauna da su a kan wani batu na musamman wanda za a ba su tattauna amma ta sigar muhawara. Wannan shiri na mufafata kamar da muka sani shiri ne wanda ya shirya domin karɓar shawarwarinku da kuma ainihin gyaran kure idan an gani. Kamar yadda muka sani duk ɗan adam ɗan tara ne bai cika 10 ba. Domin shawara da kuma gyaran kure idan an gani sai a tuntuɓe mu ta lambar wayar mu da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku, wato 0800-69-04-5372 sai a tuntuɓe mu ta wannan lamba. A yau mun gayyato bakin mu guda 2 waɗanda za su tattauna muna akan batu mai taken shin barawo namijin duniya ne ko kuma ragon duniya. A nan waɗannan bakin namu za su ainihin tattauna akan wannan inda kowannen su zai ɗauki ɓangare ɗaya domin kariya. A hannuna na dama na gayyato Malam Nura Abdullahi daga ainihin Police Staff Academy da ke nan garin birnin Kebbi a jihar Kabin, Najeriya. Malam Nura muna maka barka da shigowa wannan zaure namu na mufafata. Sannan kuma a hannuna na hagu ina tare da Malam Habibu Shehu Tarasa wanda aka fi sani da Comrade Tarasa, inda ya fito shi ma daga makarantar Solid Science wanda shi ne mai kula da harkar jarabawa na wannan makaranta, wato examination officer. Malam Habibu muna maka barka da shigowa wannan zaure namu na mufafata. To kamar yadda muka sani za mu tattauna akan batu mai taken shin barawo namijin duniya ne ko ragon duniya. Kamar yadda muka sani har wa yau salon wannan shiri shine za mu aza takardu guda 2 akan teburi na da ke gabana domin su ɗauki ɗaya ta nan ne kowannen su zai san akan abin da zai tattauna. Yanzu malamai ga takardu nan guda 2 akan teburi na sai kowannen ku ya ɗauki ɗaya. Bismillah malam. Kar ku manta wannan shiri namu na mufafata yana zo muku ne a gidan talabijin namu na Equity, inda yau za mu tattauna akan shin barawo namijin duniya ne ko kuma ragon duniya. Malam Nura Abdullahi ya ɗauki namijin duniya. Malam Nura zai tattauna muna zai muna bayani akan cewa tabbas barawo namijin duniya ne ba rago ba. Ta hakan za mu biyo domin mu ji hujjojin da zai bamu wanda zai nuna mana cewa tabbas barawo namijin duniya ne. Hakan Comrade Habibu Tarasa ya ɗauki cewa barawo rago ne, shi ma zai kare kansa, zai nuna muna cewa lallai barawo ba namiji bane rago ne. Wannan shine salo ko kuma tsarin wannan shiri. Zan fara da kai Malam Nura Abdullahi, amma kafin komai na baka dakika 30 ka gaya min wane ne namijin duniya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka tambaya cewa wane ne namijin duniya, to a gani na in aka ce namijin duniya ana danganta shi ga wanda yake jarumi cikakke kuma wanda yake da ƙarhin Dakika 30 na baka son ƙari. Malam wane ne rago? Masu kallo da saurari assalamu alaikum. Idan aka ce rago a nawa fahimta shine mutumin da bai iya haɓaka wani abu da zai amfani kanshi, sai dai idan an samu ya ci ƙarƙashin wasu. To jama'a mun gode Malam Habibu. Za mu shiga cikin ainihin shirin tsundun gaba ɗaya. Malam Nura, me dalilin ka na dibin ɓarawo ka ce masa namiji? Alhamdulillah, ni ina da hujjoji Su muke son ji. kuma 1, 2, 3 zuwa 4. Na'am. Da yake ban san iya adadin lokacin da zan yi magana ba, amma daga cikin hujjoji na farko, Na'am. barawo zan danganta shi da namijin duniya. Dalili kuwa
shine lokacin da ɓarawo zai je ya sata, ɓarawo bai san iya adadin mutane da zai huskanta ba lokacin da zai je ya sata. Ɗayan biyu na ta yiwu ya yi cikin nasara ya hita, to lokacin da aka cimma rashin nasara nan na jarumtar zai waje ta. Bai san iya adadin mutanen da za su tunkare shi ba, amma duk da haka shi ya shirya ma tunkara wayannan mutane komi yawansu don shi nuna jarumta ta yi ga irin wannan sana'a ta shi. Hujja ta farko ke. Yanzu kenan Malam Nura kana son ka nuna min cewa yanzu ya da barayin da ke gudu, to kuma ya shirya ya nuna mazantaka kuma ya gudu, me za ka ci akan haka? Lokacin da ya gudu in yayi iyayi ne dama wannan kokarin da zai yi na yin wannan satar, to in yayi iyayi ne ya ga abin ya citura, jama'a sun yi mai yawa, sai ya nemi tsira. Masu kallon in kun fahimci Malam Nura yana so nuna cewa barawo yakan tunkari kowa ba tare da wani tsoro ba, kuma yakan shiga, amma dai ba za mu san wannan ba, sai mun ji mai Comrade Habibu zai ce mana. To abin da zan ce anan shine ina da hujjoji da dama da za su nuna cewa ɓarawo lalle rago ne. Domin namiji idan zai tunkari mutane zai tunkari su gaba da gaba ba ta baya ba. Domin kuwa ɓarawo ba zai je neman abin da yake so ya sata ba, sai ya la'akari da cewa mutane sun shiga bacci a wannan lokacin ne ba ta kofa zai bi ba, zai bi ta baya domin raunin su ya riga ya bayyana, domin sun fara bacci suna neman hutu, sai ya yi kokarin ɗauko abin da suka aji. Ashe kuwa in namiji ne to gaba da gaba zai yi ya ce zai ɗauko, ba a ce biyu ta baya ba. Gaba da gaba kamar ya sanar da su ina nan ta zan ɗauka, ko kuma ya te gaba da gaba ya ɗauka, in an gitta mai to shi tunkara dole zai tunkara, amma tun da ya biyo ta baya to ya nuna cewa lalle shi rago ne kuma bai iya tunkara su a gasiga. Malam na sai cewa na muje malam. Masha Allah. To in ka ce haka kai Malam Habibu, ina ka bar barayin da ka sata da rana tsakiya? Kamar Army robbers, waɗanda za su iya tare ku ga hanya, kai alƙali kake, kai ɗan sanda kake, kai ɗan mi kake, lokacin da sun ka tare ka daga nan ka fara kira musu sabbi ne, saboda kai baka da wata jarumta, saboda ka haɗu da namiji, su an mazaje lokacin sai ka ɗora ce musu namiji. Sannan kuma da rana tsakiya za su tare ka su an shi abin da suka bukata gare ka. To kenan an ka ce da daddare dai kenan ɓarawo, ashe barayin da kayan sata da rana kenan ana danganta jarumta gare su. To kenan yanzu kenan ka so ka nuna mana na dare ragayi ne? A'a, in wai magana da shi malam yayi cewa bai yi sai dai malam ina ganin kamar baka yadda ba. Lallai akwai magana. Ko da rana tabbas akwai barayin da ke tare mutane da rana, amma idan ka kalli fuskan su ko kana la'akari ko da ta fina-finai da ake nuna, za ka isko cewa sun sa masu gadi da ke taron wanga gefe da mai taron wanga gefe, sannan masu wannan operation su kuma suna kokarin su ga cewa sun tsayar da mutane su ansa. Wayancin da ke tare hanya tsoro ne ke sa suna tare su gani ce hukuma za ta taso ko kaka, sannan yanzu da an yi wani harbi to za ka isko cewa sun shiga wata Allah ma wani suna iya barin abin harbi shi saboda tsoro ya gudu, da haka shi barawon. Sannan me nema abinci ko yaushe to hituwa shi ke da gaskiya shi ne ba sai wani ya samu bashi tare. Domin in ban mata ba a cikin waƙar Shata yake cewa ni yan yara gumi na nake ci, wanga ba gumi su bane, wani ya shekara yana neman abinci ka to ka tare shi, yanzu da zai wani tsawa kaɗan ko shi ke ne to za ka iska cewa barawon ya gasa domin mi ba gumi ne bane. Shi barawon nan kana gan ba gumi ne ba, tun da wahala ta kai sallah. To amma ai bai hito ta gaba da gaba ya fuskance su ba. Yanzu da an ce ma ga wani hukuma gudu sai namiji ko bai gudu tsayi shi kai shige duk abin da ya kamata in haƙe shi ne shi karɓa, amma da yake ba haƙe shi ne ba, ƙoƙarin yake ya ga cewa ya ansa yana kallo sama da ƙasa ina na zai samu mahita shi shiƙa. Malam na akwai mutane da yawa waɗanda ka rasa haƙƙinsu saboda rashin jarumta. Kamar misali yanzu shi barawo da zai iya tare ka, ai kai ɗin da kake haƙƙin kankana amma ya tare ka kuma ka tsaya kana kira mai ranka ya daɗe, wanda yake kenan kai ma baka da wata jarumta
in ba garkuwan nan taka ta gwamnati ba to amma shi saboda wannan jarumtar lokacin sai ya ɗauki wanda a jarumi hime sai ƙasa kuma shi duka gare shi saboda jarumta to ba nuna ba ka ganin ko shi akwai inda zai saki karfin na nashi zai nuna shi ba namiji bane shi ma ai lokacin shi wannan alkali kowa da barayin suka tare yake ce barawo na kai dade shi ma wata har barawo ya aka kama shi aka kai shi wani wuri shi ma zai dawo bada hakuri wayo yana kowa idan aka kulle shi lokacin da aka kama shi dama sana'a ta kowa tana da riba sannan tana da haduwa la'alla sata ta kowace irin sana'a tana da riba tana da haduwa barawo ribar kasuwanci ne ya yi shekaru yana zuwa yana sata bai samu an ka rike shi ga hannu ba ana iya biyo shi shi buge abokin biyatai ko waɗanda suka biyo shi shi hada da su shi samu shi kubuta shi kubuta a nan idan mun lura amma da ke son kara shi tabbas barawo ragu ne domin wanda ya tsaya ya shirya kafin ya fita filin fafatawa kuma abokin da za a karawar shi bai da masaniya to wanga bai ce makan shi jarumi domin sai da ya shirya ya ɗauki makaman aikin shi ya sa lokaci ya ce bara ya fita ya je shi ɗaya ko abin da ɗaukuwa to ba zai ce makan shi jarumi ba domin wanda za a tunkara ai bai sani ba lokacin da haka shi zai nuna mai cewa lallai ba jarumi bane rago ne wanda ke neman abu na kan shi shine jarumi tunda har ya samu ya dawo ya kwanta shi na tunanin cewa yanzu ya riga ya gama da wanga sai kuma abin da fito gobe shi kuma ga sanda zai tuwo ga abin da wanga ya samu ya dauke a cikin sa'a daya mana habibu jama'a kar ku manta wannan shiri namu na fafata yana zo muku ne a gidan talabijin namu na Equity inda muke fafatawa akan shin barawo namiji ne ko ragon duniya tare da bakin mu wannan nuna me zaka ce mana habibu da yake tun harkon gabatar suwa na yi magana cewa ina da hujjoji da yake ina ganin duk muhawarar da muka yanzu muna yi na kan hujja guda to ba mota masha Allah ina da hujja kuma ta biyu wadda take da alaƙa da hujja ta farko na'am barawo jarumi na dalili jarumta ce lokacin da zai ce sata ba shi la'akari da wane irin jarumi zan iskama kamar misali barawo na iya zuwa gidan alƙalai shi tunkari gida shi sata babu wani wanda hukuma ka ji da shi wajen ladattarsuwa ga barayi irin alƙali haka kuma yana iya zuwa barike sojoji sata tabbas to don an yi nan cikin garin birnin Kebbi ta faru mun sani kuma mutane da yawa sun sani barayi sun shiga cikin bariki soja sun ka saci shanaye na CO shanu tabbas na CO barayi a cikin wannan gari na ka koga babu abinda hukuma ka takama da su don tsaro irin sojoji kuma shanu da suke abu ne manya masu kuma an ka sace su to a wace siga suka shiga malam nura ta jarumta da kuma tasu dabara akwai hanyoyi da dama na nuna jarumta da suka amfani da su na'am wanda kowane mai sana'a yana da irin wa'annan akwai wanda an na ɓoye akwai na bayyane wani nashi ɓoye suke to daga cikin waɗannan sigogi na ɓarawo to amma malam sai na ga shi ɓarawo in dai mutum namiji ne to gaba da gaba shine mazantaka amma malam Habibu ba za ka rasa cewa kamar da dan uwa malam nura yayi bayani cewa barayi har sun iya shiga a barikin sojoji su sata wace irin siga suka shiga da ita sun fito da sigar fito na fito za mu ɗauka ku ja mu ja a gwada ƙarfi domin a ga waye zai nasara sannan ya ja ko ka suka yi sun fita wata hanya ce suka naɓe hawa yau ina jaddada sun yi dabaru domin wasu za su iya taɓa abu su ɓace wani zai iya shigowa a wata siga ta wani ma'aikacin ku domin ya tai shi ɓanna ashe kenan idan har namiji ne to zai fito na fito ana gani ne yana gani shi ɗauko a ja shi gwada zamanci kasa har ya ɗauko ya biyo hanya babu wanda tare shi tun da ya ɓoye ya nuna cewa shi rago ne ba namiji bane in dai kenan na fahimce ka malam Habibu in dai zai sata waɗannan shanun to ya yi gaba da gaba ya shigo cikin bariki ya ja shanun su taho su ce ba za ka je da su ba to dan za mu sanin namiji ne to jama'a kar ku shagala wannan shiri yana zo muku a gidan talabijin namu na Equity
nan za mu je hutun rabin lokaci domin bakin mu su dan yi sha ruwa su huta kun da yadda fafatawa take. Baya ga gwamnati na kare shi da zai a haye fallomi. Gwamnati gyara kasar kusani auni. Muhammadu gyara kasar kusani auni. Zane raga jagora. Bai ƙi zama cikin daji ba, bai ƙi zama a kan hanya ba, bai ƙi zama cikin birni ba, bai ƙi zama cikin ƙauye ba, matuƙar sani na aiki shi. Zai kula da gwamnati ita ya tsare. Bai tabbacin hannu amma inda yana aikin shi. Ya sa gwamnati ke murna. Kai yan birni gaba konan sani ne har yaran sani baba irin wa'ancan ne. Ke kan ku da wasa. Bai zuwa ganawa, shi bai zuwa ganawa. Kai yan birni gaba konan sani ne da yan yara ne baba irin wa'ancan ne ba. Haka ne ba mamaki ba a cikin hutuwa. Ba irin wa'ancan ne ba, bai saba da cin hanci ba. Ya gana mu, sai ka ba shi aiki, ya ki zuwa gana wa. Muhammadu bai saba da cin hanci ba. Sane raga jago. Malam garba habo bakar na audu. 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 Sarkin malamai kenan na hutuwa. Malam garba habo karuna. Malam garba habo bakar na audu. Allah taimake bo bakar na audu. Malam garba habo irin waziri gagara garba habo irin waziri malam garba kaita na isa kaita habo bakar na audu garba na mama habo bakar na audu mai garce ya habo uban so ali zauna daidai habo bakar na binta yana da kirki gagara garba sarkin malamai gagara garba sarkin malamai shirya ne ta haruna komi naku mandala na aure komai sai da ku dole ne ko da binne ko da ƙauyen gudu na aure komai sai da ku tun da kan zamba sarkin malamai na nan gabar na almajirai ku ban saboda baban Aisha sarkin malamai malamai ɗalibai ranar yamma ina
lokaci da fatar kun shakata tare da Aminu Ibrahim yan Odi. To kamin mu je hutu rabin lokaci mun dai da fafatawar ainihin ta kasance ko in ce take kasancewa. Haka Malam Habibu ya yi tsokaci inda Malam Nura yana da ja yana son ya ce wani abu. Malam Nura barawo namiji ne in ji ka. Barawo Hujja. namiji na. Na'am. Amma a nan ina son dan uwana kamar yadda ya magana shi bambance tsakanin sana'ar sata da yaƙi. Maganan mutum ya tunkari sojoji ya ce hi sata ba maganar sata ta ba, ta tashi daga sata ta koma yaƙi. Abinda an ka sani jarumtar barawo, barawo zai tashi komi dare yadda kai kaka ganin rana haka barawo ka ganin dare. Saboda mazantaka ƙarhe 1 2 3 4 dare barawo na iya tashi shi tehe tunkari inda ya kason ya je ya yi sata lokacin da waɗanda ka ganin mazaje na suna can kwance amma shi yana tsaye ga ƙawon ne. Sannan wasu barayi alagawa ta mara wasu barayi za su je yi ma sata kila za su tunkari za su je aiko kai sun taɓa za su tunkari wuri wani ko yuka bai daga hannu ne kila gidan wanda zai shiga hiwa sata ba a rasa bindiga amma wani kuma na da yuka sannan wani kuma yana da yuka cikin jiki ne wani kuma yana da bindiga don gudun in yatte biɗa rana in tsada ta biyo shi kokarin neman wannan to Malam Nura na ji bayaninka tabbas sata daban yaƙi daban, to amma ina na akan batu na cewa ɓarawo rago ne. Dalili malam ka ce da daddare lokacin da mutane ke ganin cewa sun kwanta shi lokacin ke ganin ranar shi, to ina ganin duk wanda ya yi amfani da dare wajen cuta to ba a kira shi namiji, domin shamaki ne ya samu ya ɓoye. Yanzu misali wanda ya fito an ce sana'a ce kamar da ka faɗa ɗan uwa Malam Nura. Sana'a tabbas yanzu makeri yana sana'a ya fito da rana ya yi kira an bashi kuɗi bai jin tsoron gobe a ce ina makirewa ne zai ansa domin mi sana'a ta shi kai ta maza shi kwarai ya yadda. to ban taba ganin inda barawo ya bayyana kai ne maka ce ya hito ce shi sana'a ta sata kuma ya bayyana ga hili ya ce na barawo ne ce gani lalle ba namiji na ba domin bai bayyana kai ne ba a san sana'a ba. Yau sai ka ji an ce ana ganin wane na harka kaza na harka kaza wai wacce sana'a shi kai ko shi kai ne bai ce ni sata ne kai akwai su na san hukuma na nan yanzu Malam Nura na son ya tabbatar muna sata sana'a ce har inda ma barawo yakan hito ya bugun gaba to kaka hakan ta faru. in muna iya tunawa Allah ya ji kan gambo mai waka barayi daga cikin manya-manyan barayin da ya kai mawaka wanda in ya tasowa turaye za su hito su yi bugun gaba su nuna su barayi su nuna an tashe su kuma sai ya ci gaba da ba da labarin satocin da suka yi wanda ba su ɓoye kansu ba za su bayyana kansu kamar wata waka da yaka wadda yaka ɓaci yaka ɗaɗi ga inuwa ɗan maɗaci barawo ne barawo na riƙaƙi wanda yake ya yi suna kuma an san shi amma kuma bai sa ya ɓoye cewa sana'a ce ta ba wanga na yi magana na akan magana da malaye na cewa barawo ba su hitowa barayi na hitowa su masu nuna cewa ga su suna kamar yadda suke bayyana a waƙoƙin wani gambo kuma ya bayyana sunayensu kuma an san su an san inda suke kaga kenan in har ba su ba boyayi na kaga ba a bayyana sunayensu a faɗi garinsu da gidajensu wanda kenan ba su gudun a kai musu farmaki gidajensu na a kama su wannan ya hito ga duniya. to wace shiri sun kai ga wannan mataki kowa ya san ya lallai yaren gambo da yake wa waka akwai wani abu da suke da shi na asiri wanda shi ne aggarkuwarsu wanda yake duk yadda kake tunani an yi masata an ce suna yaushe suka yi masata sannan ina abin da suka sata ya bambanta da lokacin da mutum ya fito ya sata da lokacin da ake ba da labarin sata wanga fili ne aka fito na shakatawa gambo yake waka yake tun da ina fahimce ga Malam Habibu yanzu satar da sun kai
da tun da gambai hodi da a ce kai ka ji ai maka sata da za ka je kotu baka da shaida baka da shaida baka da shaida baka da hujja dan lokacin nan ana bayani na ba zahiri ba sannan abu na gaba da zai ƙara bayyana mana cewa barawo ragu ne yau mace ta isa ta wa barawo tsawa shiga kwarai dan ya tabbata barawo ya ƙetaro gina ya shiga mace babu wani namiji gidan nan sai ta ji tsoro sai ta ce damƙe mishi sai ya tsaye ya ɗaga ni nan cikin Ya miƙa waya. sai ya tsaye gashi duhu yan mata sun ka zagaye sun ka samu ciya sun ka buge alhali ko mata da sai ya kasa cewa ɗaka damƙe mishi sai ya tsaye ya miƙa waya namiji ko ya ce damƙe mishi ce to gani akan makallahu ba mata ɗaya ba haɗan dauro da yake sakare na kura barawo tabbas Yana magana an ce irin yi wannan. barawo Eh. an cimma magana ta kenan ta ka san na ce ma kowace sana'a Eh. tana da riba tana da faduwa kowace iri in ma za a danganta barawo da cewa sana'ar sata ba jaruntata ba to ga kowace sana'a akwai rashin jarunta in haka ta faru kamar yadda malam habibu ya faɗi to tabbas ran nan an cimma faduwa to abin da nake son ka gane ma nura ba wai sana'a ainihin abin da ake so ka ji menene ya fi ga sana'a menene ainihin sana'a ita shin sana'ar ta sata yadda kace sana'a ce shin ainihin ita sana'ar sata mazantaka ce ba ai wasu matsalolin Mazantaka ce. ko ce sana'a tana tare da matsaloli mazantaka ta mazantaka ce to shi akwai ne. wani kirari da bahaushe shi kai ne shi kawo mai gida wato barawo cewa kwana 99 na barawo kwana guda na mai abu to kenan in har za ka yi ta kasuwanci ka yi kwana ɗaya har 99 kana cin riba don ka haɗe rana guda kwana guda to kenan to kai ba nura ai ranar nan guda ita duk ta sha ba ta iya gano wacce riba in ce kwanakin nan da an kai 99 Malam ya samu Habib, cima kai ne ya kai hujja ne ya ce ya hujja ce da zaka ƙara ba mu lokaci ya isa ta gaba Na. wanda ke ƙara bayyana cewa ɓarawo ragu ne kamar yadda ɗan uwa ya faɗa cewa kwana 99 na ɓarawo kwana guda na mai abu na mai abu to a ƙaddara an kama shi kuma ya yi yaƙini jarumi ne rana ce ta ɓaci gashi hannun hukuma ko hannun jama'a zai iya ikirarin fuskanta su cewa lalle shi sana'a ta shi kai ba zai iya ba ba zai ce ba ba zai ci ba saboda ya shiga hannun hukuma yanzu ma zai faɗi abin da ma bai saba yi ba jarumi ko ba shi da fargaba na tabbata lokacin na shi ma zai kama wallahi ai haƙuri da yau ya bari ya bari sannan shi ya kaza shi shi bayyana shi ma kuma ina da wani reference ta in ba mu manta ba wasu shekaru da sun ka wuce nan cikin garin birnin kebbi akwai wasu 'yan washi da makami waɗanda an ka halbe da wanda ya gani live da wanda kuma ya kalli bidiyo daga ciki akwai wani wanda aka kira manu kudaru wannan manu kudaru din tun lokacin an yi musu tambayoyi tun suna wajen 'yan sanda da hannun 'yan sanda abin da ya sa an ka da su kotu babu abin da ya ka faɗi sai dai shi ce ko an kashe biri biri ya kashe dila biri ya yi banna shi barawo na sannan ya ci ribar sata to ko sata ta kashe shi ya mutu da ribar sata to ashe kenan cewa wai barawo bai ikirari sai wanda ba jarumi ba Shi ne ai daga ciki ana iya samun rago na ce mai ikirari shine ta hanyar wani siddababu lalle wanga da kake faɗi ya ikirari amma me ya taka yana da wani sirri yana amfani da su dabaru na faɗa cewa jarumi mai sana'a kamar ka faɗa cewa sana'a ce to bai shakka a ko ina ya fito shi nuna sana'a shi kuma ya bayyana ta a yau ko bai dan mata ka tai inda zamu gano cewa rago ne in dai namiji ne ba shi ko ina ba ka sallama bai dan mata mahaifin yara ce me ya sana'a ka baka cewa barawo ki akan makalla ko zaka ci ba ka sha barawo haki don ragona a ba don raga don ba sana'a bace ba Me don- dalili? ba ka cewa barawo haki daga cikin wasu sana'o'i akwai waɗanda yake ɓoyayi na ta kamar yadda ɗan wani ya magana zuwa neman mata yanzu yanayi da muke ciki ba kowane uba ka damuwa da ni as sana'ar mutum ba amma mafi yawa sun fi lura da haka wasu suna yi amma akwai reference na abubuwa da yawa waɗanda suka sha faruwa kuma mun sani na mutum zai zo
da kuɗi wani ya nemi mata amma ya zo ya shiga kai tsaye kuma a bashi ita in an ka bashi ita ba a tsayawa sanin ni an matsala ta ko kuma ni an sana'a ta kila sai lokacin da dubu ne ta cika nan na za a fara nadama bai da sana'a okay aka yi nadama sai a yi nadama cewa ai da an san barawo na da ba a yi ba amma ya yi unwani da wannan dama ya ci gajiya ta yi kamin ya kai ga wannan wasu kallon da za ku lura kuna ganin malam nura na kokarin daure kan shi ana jin me za ka ce na kare gidawa bisa wannan bayani lallai duk mutum musamman ina cikin wannan magana zan kare gidawa na kokarin ya kai shi bayyana matsayi ne idan ya je neman aure domin a san dangantaka ce da nasaba ce don ita za ta ƙara nuna cewa ana iya bashi mata kowa bashi to in har injiniya mai gyaran wutar lantarki zai iya fitowa shi ya kirarin cewa lalle shi game da gyaran wuta ya shahara kuma aiki shi kenan to barawo na iya fitowa shi kirari cewa lalle ya iya sata kala kala kuma ya gudu ba kan mai ba zai iya bayyana haka ba don haka wanga abu zai nuna mana cewa lalle hawa yau barawo rago ne tun da bai iya biɗo nashi na kai ne sai wani ya biɗo ya ɗauka jarumi na sha faɗi zai iya yini da yunwa amma bai tsaya ya kwanta ga abin da wani aje ɗauka ba sai dai ya ga ina da yi kwaɗi tashi domin ya ga cewa ya samu nashi domin ya jaye ma kanshi walaƙanci dan jibi a gan shi wajen neman nashi na kashi ɗauku kaya da yi wanga leburanci za a fi girmama shi domin mi ya je ya nemo ne bisa ga wanda ya ɗauka an kace kai ya sheƙa aka kamo shi ne ragu mai ɗauka. Wato kenan na fahimce ka nan ma in dai mutum na da sana'a ko da talla abu ne bisa titi da ana girma shi saboda yana da sana'a bisa ga ainihin barawo shi barawo kace bai da sana'a ana sata ba sana'a ba shi malam nura za ni ba ku minti ɗaya saboda yanayi irin na lokaci ka ƙara ina son ka dunkule min hujjojin ka ƙara gamsar da masu sauraro masu kallo da sauraro cewa tabbas barawo jarumi ne gwarzo ne namijin duniya ne. Masha Allah. Daga cikin hujjoji na kamar yadda mun kai bayani na farko barawo jarumi na jarumta barawo shine yau ko yaƙi za kuna tunanin adadin mutanen da za ku huskanta barawo saboda jarumta in zai na sata bai damu da tunanin mutum nawa zan huskanta ba ko shi ɗaya jarumta na biyu barawo kamar yadda ni bayani shi ma zai iya zuwa gidan alkali gidan dan sanda wanda an ka san dan sanda shi aka tura kamun barawo amma sai ya zo gidan dan sanda ko wani jami'in tsaro hije shi mai sata saboda jarumta kuma sai ya sanar da mai gida ko bai sanar da shi ba ai wanda ka zuwa gadin abu ya kamata a isko yana iya hana a yi mishi na'am ba sai an kawo mai amma ka tuna wannan lokaci ne na hutawa dare ne babu hutu ga aikin nema mana biyu minti daya masha Allah kamar yadda nake gaya ma masu sauraron mu a barawo rago ne bisa ga hujjojin da na gabatar farko duk wanda ba zai iya zuwa ya nemo abin da ya aje ba sai wani ya aje ya dauke to ya kasa na biyu duk mai iya fita da daddare bayan an sha miki shiwa wasu yaudara ba namiji bane na uku duk wanda karamar tsawa ko karamar magana za ta sa ya ji tsoron shika rago ne ba namiji ba don haka wa'yan sigogi da na bayani da ƙari na hudu da zan cewa duk wanda zai iya fita ga waje bai iya kirarin sana'a shi aikin da yake yi to tabbas ba jarumi bane kuma ya rena da abin da ke shi kan shi bai dauki muhimmanci abin da ke ba tunda bai iya ikirarin cewa lalle ni ga aikin da nake dan haka wa'in ga hujjoji da na gaya ma masu kallon mu sauraro su za su tabbata mu da cewa lalle barawo rago ne tunda bai cika wa'in ga sharuɗa da na gabatar ba to malamai muna godiya a masu sauraro kun ji yadda ta kaya tsakanin lauyan barayi malam nura abdullahi da kuma ainihin malam habibu shehu tarasa kun ji yadda ta kaya a madadin bakin namu da muka gayyato muna kara godiya da su da kuma abokan aiki na da suka sada ni da ku a cikin wannan shiri namu na mufafata muke kara godiya gare ku sannan kuma muna yi muku sai wani karo ko wani sati in Allah ya sada mu futa lafiya. Da ba dan dan ko dan ka amma ka na wa kun gane domin kun san ka wannan ne karfa ba mai kalbi dan dan